أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta mai suna wannan anguwar Dosa, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci, lecture da kwamiti na wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam wato suke shiryawa kusan mu ce akalla a kowane wata. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, wannan mataki da suka ɗauka domin ganin an ƙara shiryar da al'umma. Allah ya sa aljanna ta zama makomarsu. Shi wanda ya gina wannan katafaren masallaci da wato wannan markazi da wannan santa, shi Dr. Mahadi, muna addu'a shi kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa a mizani, ya sa wa zuriyarsa albarka. Jiya an gabatar da lakca ta maza, yau kuma aka ce za a gabatar da lakca ta mata. Wato sanadiyar wa'azuzzuka da ake ta yi na mata su ƙaurace wa shiga bokaye domin neman mallakar miji, wanda shine bakin zaren. Kowace mace buƙatar ta ya za ta mallaki mijinta. Me ake cewa mallakar miji? Miji ya je na son ta, ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Idan ta ce gabar ya ce sak. Wannan shine burin kowace mace a gidan mijinta. Na'am,
idan za ta ji tsoron Allah ta yi amfani da wannan damar ta kyautata wa mijin, wannan abu ne mai kyau. Ba shirme a wajen mace kamar ta zama bata da ta'asiri a wajen mai gida, ya ji da tana nan da bata nan duk ɗaya, da ta zauna da ta yaji duk ɗaya. Wannan mata ta samu matsala. Ya kamata mata mijinta ya zama yana jinta a zuciyarsa, wato yana jin cewa ita wata gimbiya ce ta musamman a wajen shi. Wannan abu ne da yake da kyau kwarai da gaske, matukar ba za ta yi amfani da wannan damar ta cutar da shi ko ta cutar da 'yar uwarsa ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. To da hanyoyin da mata ke bi shine a shiga bokaye. Duk 'yan kudaden ku ya zama bokaye na karbewa. In ta sai da akuyar ta, boka zai cinye kudin. In ta yi adashe hannu bibbiyu, boka ya karbe, ya sha farfesu ya barta da matsala, kuma kwalliya bata biya kudin sabulu ba. To an yi wa'azi an ce a kaurace wa bokaye. To kuma bukatar matar ta zama tana da ta'asiri a wajen miji har yanzu tana nan. To ya za a yi? Akwai hanyoyi da musulunci ya tsara wanda mace in tana so ta mallaki mijinta kuma ta samu lada, to wayannan hanyoyi su ne Islam ya yadda cewa ta bi. Maluma sun yi nazari, sun fiddo da wasu ƙa'idoji a ƙarƙashin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa jubilatin nafs ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Allah ya halicci ran dan adam tana son mai kyautata mata kuma tana kin mai munana mata. Wato duk wanda zaka kyautata mashi to zaka mallake shi. Ahsin ilan nas, ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zuciyarsu. Ina fata an gane wannan. Saboda haka duk matar da take so ta mallaki mai gida, yau ga lakani zamu bata, ta je ta jarraba, da yardar Allah sai ta mallake shi. In ta gita kara ba zai iya tsallakawa ba, kuma in ta je lahira ita da shi duka su shiga aljanna. Ba mai tafiya wuta da yardar Ubangiji. Allah ka gafarta mana. Akwai hanyoyi guda 30. Hanyoyi guda nawa? Guda 30 wayanda da su ake mallakar mai gida. Matukar mai gida wato kika cika wayannan hanyoyi kika dauke su, to in Allah ya yarda kin mallaki mai gida, an gama. An gane wannan? Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya ba ku ikon aikatawa. Hanyar da ake bi a mallaki mai gida, hanya ta farko shine ihtiramuz zawj. Ihtiramuz zawj, girmama mai gida. Wato shi mai gida, wato ana so ya zama yana samun karramawa da girmamawa daga wajen matarsa. Daga lokacin da mijinki ya fahimci ba kya kallonsa da kima, ba kya ganin shi da daraja, to duk yadda kika yi ya soki ba zai soki ba, kuma duk yadda kika ki samu kanshi ko kafar ba za ki samu ba balle kan. Amma idan mai gida ya fahimci kina girmama shi, kina mutunta shi, kina karrama shi, to ba kan ba, har da hannuwan da kafafun duka zaki hada ki mallaka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Menene girmama mai gida? Yana daga girmama mai gida, karki kira shi da sunansa. In sunansa Tanko, in kuna magana karki ce kai saurara ka ji Tanko. Akwai girmamawa a ciki? Ba girmamawa a ciki. Yana daga girmama mai gida, hatta sunansa sai a ɗallabe, ko a ce baban Sufyan, ko mai gida, ko honorable, ko your excellency, ko your royal highness, ko alaramma, ko akramakallah. Na'am, kada a kira sunan mai gidan kai tsaye.
wannan zai sa ya ji ana girmama shi, ana mutunta shi. Idan kina magana da shi kada a ji sautinki sama da nashi, kullum ya zama sautinki shine ƙasa. Da mutum yana nesa sai ya ɗauka mai gidan shi kaɗai yake magana, alhali kina wurin maganar da ya kuma kina tattaunawa tare da shi, amma ke muryarki tana yaya? Tana ƙasa da muryarsa. Mata da yawa suna da matsala, wato mace tana da murya guda biyu. Akwai muryarta in tana magana normal magana, akwai muryarta idan ta tashi tana cikin matantakar, tana jin rangwada da kwalisa, to akwai wata murya ta musamman da take da ita. Ita wannan muryar ita ce mai laushi, ita ce mai sanyi, ita ce mai zaƙi cakwai-cakwai. To ita wannan muryar haramun ne a yi wa wani a duniya in ba miji ba. shine ma'anar ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. الله مدوكين سركي yake fada wa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu fala takhda'na bil qawli, in kuna magana da wanda ba mijinku ba kada ku rinka magana da murya mai sanyi, kuna lankwasa murya, kuna da kwarkwasa da ita. Wannan zai jawo fayyatuma alladhi fi qalbihi maradun, wanda a zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa sai ya dauka zai yi wani abu da ku. Ita wannan muryar specially an yi rizabin wa mai gida ne, shi kadai ake magana da shi da ita. Idan ba mai gida ba duk namijin da kike magana da shi wannan murya ta gatsau gatsau da shi ake mata magana. Ko da malamin ki ne na makarantar islamiyya, kar ki je zaki masa tambaya kina da lankwashe murya, kina akaramaka la hadisin ne ban gane ba. Malamin yana da hankali kawai ya sallame ki, domin kina so ki diga masa musifa a cikin zuciyarsa ne. Saboda haka ko da malamin ki na islamiyya kike magana gatso gatso, Allah gafarta malam tambaya ce. Menene tambayar? To ni hadisi ne an gane karatu? To ku inda kuke samun matsala shine the opposite is the case. Idan tana magana da mai tallar dan kunne tana so ya mata ragin naira 20, nan zaka ji tana lankwashe murya tana ayya malam Muhammadu, wai sunan ma sai da ta zabo sunan da fi kowanne zaki a duniya sannan ta bashi. Amma in tana magana da mai gida kaji tana daka masa tsawa har azara na motsi a cikin daki. Na'am, an mutunta mai gida ba a karrama shi ba. Yana daga karrama mai gida komi nashi a cikin gidan ya fahimci na musamman ne. Cokalin da yake cin abinci da shi ya fahimci babu yaron da za a bari a gidan ya ci abinci da cokalin. Kwanan da yake cin abinci da shi ya fahimci cewa an tana da wannan ba mai tabawa. Butar da yake alwala da ita ya fahimci wannan an keɓance ta tashi ne. Da yaro ya zo zai taba ce kai baka da hankali ne, butar baban naka, to in baban yana kusa sai kan sai wani gingirin gim, ashe butar sama babba butar. An gane da karatun yake? Mai gida ya fahimci kina ganin mutuncinsa, kina girmama shi, kina karrama shi. Wannan shine ka'ida ta daya. Ka'ida ta biyu shine ar-ridha bi qawamatihi. Ki yadda mai gidan shine oga a cikin gida. Musulunci da yazo ya halicci maza ya halicci mata, sai ya ce aure kamfani ne. Kin kawo shiya, shi ma ya kawo shiya, kowa ya zuba hannun jari. Amma duk kamfani yana da managing director. Wane ne managing director? Ba ke ce managing director ba, mai gidan shine wa? Shine managing director. Wannan shine abinda Allah madaukin sarki yake nufi da magana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Allah madaukin sarki yace ar-rijalu mazaje qawwamuna 'ala an-nisa'i, sune masu tsayuwa akan lamurran mata. To akwai bukatar mijinki ya gane kin amince, kin yadda, kin miƙa wuya, kin yi saranda, kin yadda cewa shi mijin naki shine mai tsayuwa akan lamurran gida, kin yadda shine oga, shine boss a cikin gidan. Duk mai gidan da ya fahimci
matarsa tana so ta yi kunnan doki da shi a wajen fawa a cikin gida, to wannan matar ta samu matsala. Idan ba ta yi sa'a ba kuma wata ran da kafa zai tunkuɗo ta daga cikin gidan. Me ake nufi da wannan? Shi namiji Allah ya bashi wani ƙarin girma a kanki, shi ke controlling ɗin gidan, abin da yake so shi za a gudanar a cikin gidan. Ba za ki fita daga cikin gidan ba sai da izininsa da amincewarsa, saboda shi ne wa, shi ne oga a cikin gidan. Ban sani ba ko an gane wannan. Idan kika amince da wannan, to a lokacin ne zai gamsu cewa matarsa ce. Idan aka samu saɓani tsakanin ra'ayinki da ra'ayinsa, matukar ba aya ce ko hadisi zai warware matsalar ba, to ki yadda cewa ra'ayinsa shine ra'ayi wanda zai prevailing. Idan miya za a cikin gida kika ce miyar kuka, yace taushe za a yi, ki amince da taushen za a yi. In wanke-wanke kike yace bai da ai wanke-wanke a nan ba, ga inda za a mai da shi, ki yadda shine oga a cikin gida, ki mayar inda nan yace a mai da shi. Ba sani ba ko an gane wannan. To idan mijinki ya fahimci haka, akan ra'ayoyi kikan fifita ra'ayinsa akan ra'ayinki, to za a zauna lafiya a cikin gidan. Me yasa musulunci ya bashi fawa? Saboda shi ya fi shan wahala a wajen aurenki. Na'am, shi yasa aka danka saki a hannun shi. Yayin da namiji saurayi ya ga budurwa yana so ya aura, saurayin ne zai je gidan su budurwar hira, ko ita ce za ta zo gidan saurayin hira? Shi ne zai je ko? Wata ran ma ruwa ya dake shi akan hanyarsa ta dawowa. Na'am, iya abinda za ta yi ta bugo waya ta ce ayya masoyina, ai na ji haushi da ruwa ya baka kashi, amma dai ya bashi kashi ko bai bashi kashi ba. Na'am, idan ya je hira shi ke mata kyauta ko ita ke masa kyauta? Idan an zo ɗaura aure, wa ke yin akwati mai taya? Wa ke ba da sadaki? Wa ke kawo motar 'yan ɗaurin aure? Wa ke kawo goro a wajen ɗaurin aure? Wa ke tura motar ɗauko amarya? Wa ke tura motar ɗauko kaya? Wa ke sallama 'yan matan amarya? Wa ke shirya girki a cikin Now, duka mun yadda wannan shi yake yi? To in ko shi yake wannan, to ya kamata a ce shi kuma yana da fawa akan wanda ake yi wa. Ita mace Allah yi ta hubul ganima ce, ya amore ce, bata da matsala. To shi yasa sai aka danka shugabanci a hannunsa. Sannan kuma ya dara ta kaifin hankali, ko da ta fi shi karatu, zaka samu hango nesa da hararo nesa ya fita. Shi yasa mace in mijinta ya bata haushi sai ta ce ka sake ni. Sanda take cewa ya sake ta nan, ba za ta yi tunani in ya sake ta koma gidansu, shin akwai ɗakin da za a aje kayan ɗakin ta nan, aka turo amalanke ta kwashe kayan ɗakin nan, a gidansu akwai ɗakin da za a aje kayan, ba za ta tuna da wannan ba. Ita in ta koma gidan nasu akwai ɗakin da za ta ringa kwana, ko cikin yara za a sa ta, ba za ta tuno da wannan ba. Yanzu babanta hankalinsa a kwance, isa na ɗakin miji, in ta dawo hankalinsa zai tashi, ba za ta tuna da wannan ba. Uwarta na da hawan jini, watakila hawan jinin zai tashi idan ta dawo gida, ba za ta tuna da wannan ba. Akwai 'yan adawa a anguwa da suke jin haushin uwarta, mata suna so su mata dariya, sun rasa kofa, yanzu ga ta an sako ta dawo gida, kofa ta samu, ita duk ba za ta tuna da wannan ba. Mijin nan shi ke saya mata sabulu da omo, ya bata kuɗin kashewa, ga ta tare da 'ya'yanta, duk wannan sai ta daina tuna wannan. Ita kawai ranta ya ɓace, kawai a sake ta. Ba za ta gano wannan ba gaba ɗaya, sai an sake ta koma gida sannan za ta gano wannan. To kaga hangen nesan ta bai kai hangen nesansa ba. Shi yasa musulunci ya ce to shine oga a cikin gida. Idan zaki yadda ki ba mai gida wannan, to in Allah ya da sai kin mallake shi, sai an kai matsayin da ra'ayinki kuma yake amfani. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na uku shine malazamatul bait. Ana so mace ta zama za ta linzirci ɗakin mijinta, kamar yadda Allah ya ce wa qarna وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Allah madaukin sarki yana magana da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku natsu a cikin ɗakunanku, ku natsu a cikin ɗakunanku. Wato kama a samu ruwa a zuba a kwano,
idan aka bar ruwan ya samu kamar minti 5 za ku ga ruwan ya natsu ya kwanta lib a cikin kwanan. Haka ake so mace ta zama a ɗakin mijinta. Wato abin da ayar take nufi, ana so ya zama duk inda kika je duniya ba kya samun natsuwa sai kin dawo ɗakin ki. Idan kin je gidanku ki ji kamar kan kaya kike, hankalinki ba zai kwanta ba sai kin dawo ɗakin mijinki. In kin je gidan ƙawarki ki ji kamar kan kaya kike, ba za ki samu natsuwa da kwanciyar hankali ba sai kin dawo ina, sai kin dawo ɗakin mijinki. To irin wannan mata za ku ga mijin yana santa. Akwai mata waɗanda kafa su kaikai take saboda yawon bala'i da suke da shi. In tana ɗakin mijin sai ta ji kamar muntsininta ake yi, kawai sai ta figi hijabi kawai ta yi waje. Na'am, wannan ba daidai bane, kuskure ne. To kenan haramun ne mace ta fita da ɗakinta? Ya halatta, amma da sharɗi guda biyu. Sharɗi na farko ya zama ta yi shiga wacce Islam ya dace da ita. Sharɗi na biyu da izinin mijinta. Saboda haka ba za ki fita ba sai kin nemi izinin mai gida. Neman izinin mai gidan kuma da dama daga cikin ku ba su iya neman izini wajen miji ba. Za ku ga labari kawai ake baiwa mijin, irin abin da ake cewa for your information. Ba wai request, ba bukata ce ta kawo application ba, a sanar da shi take. Suna zaune suna taɗi sai ta ce yawwa baban ɗan Asabe, kada in manta gobe in Allah ya kai mu zan tafi gidansu ta sallah dan ta haihu, daga nan in wuce in giduwo ta Asibi dan bata da lafiya aka ce yau kwana 3, to daga nan in je gidan Asabe, in na ga da lokaci sai in karisa gidan Larai. Na'am, in tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan neman izini take ko labari take bashi? Wannan ba neman izini take ba, tana bashi labarin program ɗinta a wannan ranar ne. Labarin program ɗinta a wannan ranar take bashi. Wannan mace bata kurbi sunna ba balle a ce ta sha ta koshi. Ina magana sai wani dan wace ai wannan ma mai dama dama ce. Wai akwai wacce ma karo suke da mijin a zaure, ita za ta fita shi zai shigo. Saboda haka a wajen zaure ne za ta kusan tunkuɗe shi, ta ce da Allah ba ni hanya, sauri nake yi, ta sallah an ce ba ta da lafiya, ka san tare muka yi wasan ƙasa, dan makullin ɗakin ka duba akan windo, ka laluba a hankali kar ya faɗa daga ciki. Wai shi yanzu a zaure wai suka yi karo, wai tana tana ba shi adirasa inda zai samu dan makullin ɗaki. Yau ai ko ki aka ba takarda da biro aka ce ki rubuta sunayen yan wuta, ya kamata ki sa sunan wannan matar a ciki. Ba haka ake yi ba. Wani dan wani na faɗa min yace wallahi ya san wani mai gida, idan ya dauko bako za su je gida, bako ya same shi a office za su tafi gida, sai ya ce to dakata bari in kira ta a waya in ji ina take. Wai bai ma san inda matar take ba, wai sai ya kira ta a waya ji inda take. Wani dan wani na Abuja, wai sai ya dauko waya buga, Hajiya kina ina? Ta ce wallahi gani nan a garki. To to kuma da wai muna so mu zo gidan. Ta ce to shikenan ku dan jira minti 20 zan bi ta area 11 akwai dan abin da zan yi, to daga nan sai in bi. Wai saboda haka su tsaya su jira tukuna, daga nan zuwa minti 30 akwai abubuwan da bata karisa ba sannan ta dawo gida, bai ma san inda take ba. To wannan da ita da babu a cikin gida akwai bambanci. Wani bakin ciki wannan zai ji saboda wannan matar ta yi yaji, babu abin da zai dame shi saboda ta mai da kanta ba kowa a cikin gida ba. Ana so ki zauna a cikin gida, ki sabar wa mijinki da zama tare da ke. Yadda minti 30 in baki nan sai ya tagayyara, minti 30 in baki nan sai ya ji kadaici, sai ya ji ya shiga halin arkana da ni iyasu, to a lokacin ne kika zama mata a cikin gida. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, ƙa'ida ta 4, as-sarahatu fil qawl, as-sarahatu ma'a az-zawj. Wato duk sanda zaki zauna da mijinki ki zauna da shi da saraha. Me ake cewa saraha? Shine baki boye masa abin da ke cikin zuciyarki, baki boye abin da ke cikin zuciyarki. Wannan shine abin da ake cewa saraha. Duk abin da ya faru a cikin gida, wani abu da ya kamata ya sani ko menene, to ki tsaya ki sanar da shi. Akwai mata da suka iya nuku-nuku da muku-muku a cikin gida. Etta za ta iya tafiya party ta kwana 2, amma ta ɓoye wa mai gidan ba zai iya ganewa ba. Wato yana da hatsari kwarai da gaske. Wannan ne dalilin da yasa zaka samu a wani gida mai gidan bai sani ba, yar hatta lalace, hatta yi cikin shege, cikin har ya kai wata 4 ko wata 5. Ita uwar duka tana sane da abin da yake faruwa, amma uban bai sani ba.
ta san munafurci da nukunukun da za ta yi ta ɓoye maganar. Irin wannan mata ba ta da saraha. Abinda ake son mace ta zama a ɗakin miji, ko laifi kika yi masa, idan ya zo ya fara jin laifin a bakinki. Mai gida, wani abu ya faru, sai dai ka yi haƙuri. Me ya faru? Ina enlargement ɗin na ayatul kursi wanda ka sayo daga Saudiya, aka abin na ito, ban sani ba, ina goge yanar gizo sai na turo shi ya faɗo. Abin ya mun zafi sosai, na rasa yadda zan yi, amma dai ya kamata in gaya maka. Duk yadda ransa zai ɓaci sai ya ji sassauci, saboda a bakin waye ji, a bakin ta ji. Duk girman laifin da zaki yi mai gida, in dai a bakin ki zai fara ji, kamin ya ji a wani wuri, kuma ya bincika ya ji abin da kika gaya masa gaskiya ne, to bai da zaɓi sai ya soki, bai da zaɓi sai ya ƙaunace ki. Sai kin ga laifuffukan ki a wajensa ba sa shafa miki bakin fenti. Wani lokaci mace irin wannan za ta yi wa mijin laifi, amma saboda approach da ta yi wajen sanar da shi, sai ya ji laifin ma ya sa ya ƙara ƙaunarta. To dole sai an samu abin da ake cewa as-saraha. Idan baki da saraha tare da mijinki, abubuwa da yawa zaki rinka ɓoye masa, sai dai shi zai gano ta wata hanya. To ba yadda zai yi trusting naki, ba zai iya amincewa da ke ba zai iya yadda da ke ba. Daga lokacin da kalmar amincewa da yadda ta ƙaura ta tashi ta hijira tsakanin miji da mata, to daga lokacin zaman aure ya shiga halin ni'ya sosai da yadda Allah yi. Shi yasa ku rinka tarbiyyar ƴaƴanku mata akan wannan. Karki koya mata munafurci da nuku-nuku. In ta taso da haka za ta je gidan miji. To ita ta shiga bala'i, mijin ya shiga bala'i, kuma an rinka sako maki ita kenan. Allah ka gafarta mana. Abu na biyar shine as-sidqu fil qawl. Ki zama mai gaskiya wajen magana. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa kunu ma'as sadiqin, sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Allahumma ja'alna minas sadiqin. Allah ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kuma in za ku yi magana wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wacce take daidai. Wato ka auri mace mai faɗin gaskiya, harshen ta bai iya ƙarya ba, duk abin da za ta gaya maka gaskiya ta gaya maka. Ka auri mace mai tsada, ka cancanci ka shimfiɗa tabarma a ƙofar gida ka zauna a rinka zuwa ana maka congratulation, saboda nasarar rayuwa ka gama samunta. Sai dai kun sa abun ban tausayi, masu gaskiyar a cikin matan su ne yan kaɗan. Masu gaskiyar su ne me? Su ne yan kaɗan. Mata da dama daga cikin ku ƙarya ta kama harshen ku, ƙarya ta kama harshen ku. Za ta iya miji ƙarya, za ta iya miji ƙarya akan ƴaƴan gidan, za ta iya miji ƙarya akan buƙatarta, za ta iya miji ƙarya akan kishiya, za ta iya miji ƙarya in tana son ta je anguwa inda za ta je ba nan za ta gaya mashi ba, za ta iya miji ƙarya ta ƙirƙiro wata larura a gidansu tana so ta je, alhali ƙarya ne, wata buƙata daban take da shi. Daga lokacin da mace ya zama na ƙarya ta riga ta kama harshenta, to wannan mata tana da matsala, kuma tana da wahalar zama, kuma mijin da ya aure ta ya cancanci ya zauna kofar gida a je a masa jaje. Allah ka gafarta mana. Daga lokacin da mai gida ya miki shaida duk abin da kika faɗa gaskiya ne, kin san wani abu yakan kai matsayin da zai yadda da ke yadda ta ƙarshe. Yayin da kika samu wannan yarda ta ƙarshe, zaki ga shawararsa da ita zai yi aiki, shawararki da ita zai yi aiki. Duk wani information da yake nema, idan kika faɗa masa sai ya ji magana kamar hadisi ingantacce a sahihul bukhari, an riga an gama, bai daga kafa akan wannan. To dole ne miji zai kaunace ki kuma zai so ki, kuma sai kin mallaki kan hada kafafun. Na'am. Abu na 6, la tuksiril jidala ma'ahu. Karki zama mai yawan jayayya da miji, karki yadda ku zauna da miji ai ta gardama, karki yadda da wannan. Duk lokacin da kika ja ɗaya miji ya ja, kika ƙara gwada ja, kika ji ya riƙe gamgam, sake mashi mai gida kai ke da gaskiya. Ina fata an gane wannan. Yayin da wato shi namiji wani irin taurin kan tsiya ne da shi, kuma da dama daga cikin mazaje suna da son kai. Sau da dama
ya san shi ne bai da gaskiya amma gani yake in ya karɓi rashin gaskiya kamar ya faɗi warwas, ai shi ne babba, sai ya tsaya ya cije. In kin ce sai kin gamsar da shi keke da gaskiya, to a lokacin sai ya hau dokin son zuciya, ɓanna da ake kaucewa sai ta auku. Ina fata an gane wannan. Amma idan kika sake mashi kika tara masa ƙasa, shi da kansa idan ya dawo ya zauna ya karatun ta natsu, sai ya gane cewa abin da ya ba daidai bane. Wata ran sai kiga ba zai iya gardama da ke ba, da an fara magana sai kiga ya sake miki. Amma daga sanda kika rika jayayya da shi, to yanzu nan kimar ki da girman ki da daraja ki za ta faɗo ƙasa. Mafi yawan mata da kuke ji mijinsu ya kwashe su da mari yana faruwa ko baya faruwa? Akan samu miji wanda bai yi karatu ba, bai san cewa a mari mace a fuska haramun bane. Ana samu ko? To amma mafi yawa matan da kuke ji mijin ko yayi bismillah ko bai yi bismillah bai kwashe ta da mari. To idan kuka bincika sai kun samu irin matan nan ne masu gardama tsiya. Idan aka yi gardama ta kure shi ya rasa me zai faɗa, sai ya daga hannu, a lokacin sai dai ta ji a fuskar ta. Allah madaukin sarki ya sauwaka. Saboda haka kar ku yadda ki zama wannan. Rike wannan yana daga cikin hanyar da za ta ainihin sa miji ya soki, ya girmama ki, ya mutunta ki, kuma da wuya ka ji miji ya iya faɗin mummunar kalma a kanki. Amma in kin saba masa kuna gardama, tun yana jin nauyin ya faɗa miki bakar magana, idan bai san addini ba wata ran har ashar sai yayi miki. Allah ya sauwaka. Allah ya inganta mana zamantakewar auren rikinmu. Na'am. Ka'ida ta 7 shine kuni nazifa. Zama mai tsafta a cikin gida. Zama mai tsafta. It's very very important. Maza suna son mace mai tsafta ko da su ba su da tsaftar. Shi namiji ko da shi bai da tsafta zai je kasuwar ƙauye ya dawo yayi zufa, yayi bidig yayi jigib yayi dakon yayi dawan ya kuma kwanta haka bai yi wanka ba. To a ransa kuma ya fi so matar sai ta yi wanka, ta shafa turare, ta sha jambaki da hoda da gazar da barbada kumatu da dangwala goshi da jagira da jalebe da, to yana so duka sai ta hada wannan kamin ta zo kusa da shi. Haka ne ko ba haka bane? To a sanadiyar haka, daga hanyar da ake bi a samu kan miji a mallake shi, akwai ki zama mai tsafta a cikin gida. Ya za ki zama mai tsafta a cikin gida? Ki zama mai yawan wanka. Idan ba ruwa a unguwar dosa, to ki wanka sau 3 a rana ɗaya ya isa. Idan akwai ruwa kuma ki ta yi har sai da Allah yi. Amma idan ba ruwa, to akalla ki sau 3. Ki wanka da safe, ki wanka da rana, kamin ya dawo daga ofis yadda zai same ki cikin yanayin da ya dace, sannan ki wanka da daddare. Sannan ki lura da tsaftar ɗakin ki. Mai gida in ya shigo ɗakin ya ganshi kwas-kwas, ko kina da jariri ko yara ƙanana, ba hujja ne nake bar ɗakin ki kaca-kaca ba. Dole ki koya wa yaron yadda zai zama ɗaki yana cikin natsuwa. Ki lura da mai tsaftar gadonki, amma kin wata 3 baki wanke zanin gadon ba, ba a ɗau mataki a kansa ba. Dole mijin ya kwanta kan gadon ya rinka mummunan mafarki saboda bala'in dauɗa da ke kan gadon. An masa adalci ba masa adalci ba. Na'am, ki zama mai tsaftar banɗakin ki. Tsafta ta farko da tafi kowace muhimmanci shine tsaftar jikin mace. Daga nan sai tsaftar tufafinta, daga nan sai tsaftar ɗakinta, daga nan sai tsaftar banɗakinta, daga nan sai tsaftar kicin, daga nan sai tsaftar tsakar gida. Haka matakan suke. Ki tabbatar da cewa kin tsaftace wa'annan. Duk mijin da ya auri mace da take da tsafta, to yakan so wannan matar, yakan kaunace ta. Da kaddara za ta sa su rabu da ita, bai mantawa da ita. Domin in ya auro wacce ba ta da tsafta, duk matsalar da ya gani sai ka ji ya ce kaga ranar Zainabu, billahi lazi san da tana nan. Na'am, mai tsafta ce, wannan shine dalilin da ya kawo haka. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka wannan ka'ida ku rike ta. Kwanukan cin abinci ki tabbatar da an tsaftace su. Kwanan mai gida ki tabbatar da an lura da shi. Na'am, ban ɗakin ki in ya shiga zai yi wanka ya samu shi cikin tsafta. Ko sabulun karki bashi da soso a cikin kwandon wanka. Wanke soson rataye shi a wuri daban ya bushe. Sabulun ƙato a tube ki aje shi a gefe shi kuma ya bushe. To daga nan baki da matsala. Sabulun da zai yi sati 1 na iya miki sati 2 idan kin ɗauki wannan matakin. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Ka'ida 8 shine ki rinka masa ado. Akwai bambanci tsakanin tsafta da kwalliya. Tsafta ta jiki shine jiki an wanke shi. Kwalliyar jiki shine mai da aka shafa da turare da shafe-shafe da barbade-barbade da aka yi wa fuska. Wannan shi ake cewa kwalliya.
tsafta ta tufafi shine tufafin an wanke shi, kwalliya wa tufafi, tufafin bayan an wanke shi an goge, sannan matar ta san yadda za ta saka tufafin. Idan baki ya daura zani ba abun kunya bane, bincika an gokuwa tafi kowa iya daura zani, roki mai gida ya baki dama ki je ta koya miki. Ina fata an gane wannan. Akwai matan da sun iya daura zani, in ta daura zanin sai kaga kasan zanin kamar an ja layi da rula. Haka ne ko ba haka bane? Idan ta gitta ta gaban mai gida ko wuridi yake carbin sai ya fadi kasa, saboda kawai yadda zanin ya dauru da yadda take takawa. To akwai wacce bata iya ba, in ta daura zanin can kasa wajen mahadar sai zanin yayi bakin aku. Sai ka gafar zanin ta sauko. Yo wannan mai gidan ya kalle ta sau dai zai kara kallanta? Ba zai kara kallanta ba. Kun ga koda ta yi wanka ta iya tsafta amma ta iya kwalliya? Bata iya kwalliya ba. Je ki koyi daurin dan kwali in baki iya ba. Bincika an gokuwa ta iya daurin dan kwali. Ki je a koya miki kaman kala 3 ko kala 4 ko kala 5. Ya ake tura shi ya kalli kudu maso arewa. Ya za ina fata an fahimci wannan. Da irin wanda ake wani mummurdawa a mummurda haka dan wani sagale shi. Akwai wanda ake yin an murda ta baya sai a masa wani tozo idan ta dore lullubi akai ko gele sai ka dauka gashi ne aka tara a wurin, alhali wata ciwaciwa ce kai akai. Now amma dai abin ya burge ko bai burge ba? Ya burge, ya bada sha'awa. Mai gidanki ne, ana bukata ki dauki dukkan matakan da zaki katangance shi kada ya fita waje wata ta dauki hankalinsa. Wannan ko ba zai yiwu ba sai ke in kin aikin office ɗinki. Idan baki aikin office ɗinki ba dole a samu me? Dole a samu matsala. Maza suna son mace wacce ta iya dress, ta iya kwalliya, ta iya ado, domin ita ke taimaka musu wajen runtsa idanunsu su daina kallon mata waɗanda ba su halatta ba a waje. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa mazajen kullum muke musu wa'azi, su rinka saya muku kayan kwalliya, su rinka saya muku kayan ado, idan Allah ya buɗa musu su rinka saya muku wadatacciyar sutura. Kuma idan kun yi adon su rinka zuwa suna ganin adon, domin ana samun matsala. Ban zamanta ba, nayi wata lecture akan muhimmancin mata su rinka yin ado a garin Yamai a jamhuriyar Nijar. Mata dubai sun halarci taron. Sai wata ta rubuto tambaya, ta ce ala gafarta malam, ai mu babban matsalar mu idan ka yi adon, mijin da zaka yi wa adon ma ya zaka yi ka same shi kamar sa adon rigimar take. Ta ce bayan ka gama abinci da daddare zaka sha kwalliya, ka sha ado, ka daura dan kwali, ka turo dan kwalin gaban goshi, shi kuma yana can ya shiga cikin gari. Tun dan kwalin yana gaban goshi har ya dawo tsakiyar kai, har ya koma ƙeya, har ya isa ƙasa bai dawo gidan ba. Wani lokaci sai kin kwanta kin yi bacci, jambakin da kika shafan ya haɗu da yawun bacci duka, sannan mai gidan zai dawo. Kwalliyar ta yi amfani? Kwalliyar ba ta yi amfani ba. To shi yasa su ko mazaje muka musu wa'azi su ji tsoron Allah, su kuma abin da ya kamata su yi, su rinka yin abin da ya kamata su yi. Amma abin da ke da muhimmanci, gwargwadon halin da kika samu, yi kokari ki zama mai kwalliya. Sannan duk tufafin da miji ya ga wata ta sa a waje ya bashi sha'awa, ya halatta ya kawo miki ki saka. Ko irin kayan ya jujo ma jujun nan ne, ya fita kan hanya ya ga wata arniya ta dan sa wani mini skirt na jeans, an dan tsaga ta baya, ya dan daddaure hakan nan, abubuwan sun dan yi cip haka. Na'am, kallon farko da ya an yafe mashi, in ya kara ya shiga zunubi. A ina ake sayarwa? A layin yan gwanjo ake sayarwa. Daga nan sai ka wuce layin yan gwanjo ka je ka siyo. Ba sai siyo matarsa bai halatta ya siyo mata. Da daddare in yara sun yi bacci ya kulle kofa ya ce to saka wannan, in ta saka ya ce to dan jashi sama sosai, in ta ja ya ce to dan taka in gani, left right left right. Ya halatta, bai saba wa Allah ba. Kun fahimci karatu? Ana rama, ka fahimci karatu? Na'am. Ka'ida ta tara. Ka'ida ta tara. Kuni azbatal kalam. Ki zama kin iya magana in kina so mai gida ya soki. Sai kin iya me? Akwai matan da ba su iya magana ba. Ko tadi kuke da ita yanzu nan za ta baka haushi. Kai ka dan gano wani abu a waje, ita bata gani ba, tana cikin gida, ka zo zaka bata labari. Da ka fara kana cikin bayani, ta ce dakata mai gida, tsakaninka da Allah haka akai? Ka ce haka akai. Sai to ka ce wallahi tallahi. Now, labarin da kake so ka bata sai ka ja fita kanka. Ko ba zai fita kanka ba? Zai fita kanka. Ana son mace zama ta iya magana,
ta san wasu kalmomi ake faɗa wa mai gida. Ku ga zafin kai irin na Fir'auna da magana matarsa ta yi control ɗinsa. Lokacin da ya ɗauko adda annabi Musa yana jariri ya ce zai datse kansa. Matar Fir'auna Asiya sai ta zo magana kawai ta gaya masa sai jikinsa ya sanyi. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. ما فرعون ننتهي سيتزو تنازوا سيتكلم فرعون تشي قرة عين لي ولك haba mai gida wannan jaririn ai sanyin ido ne a wajenka ni ma sanyin ido ne a wajena. Akwai hikima anan, duk sanda zaki magana da mai gida akan wani abu da kike so nuna masa ta inda shi ma abin zai amfane shi, kar ki nuna masa inda abin zai amfane ki ke kadai. Fa'idar nuna masa fa'idar ba ke kadai zaki samu ba, shi ma akwai ta inda fa'idar za ta shafe shi, saboda yawancin mazaje suna da san kai. In ya fahimci ke kadai zaki samu fa'idar sai ki yadda. Ina fata fahimci wannan. Amma idan ya fahimci cewa shi ma akwai fa'idar inda zai samu to sai ya amince. Kina so a siyo miki gireta saboda markaɗa tattasai da tumatir a cikin gida, kada ki ce mai gida ka siyo min gireta saboda in samu sauki, markaɗan nan wahala ne da shi. Sai ce to menene wahala da ke cikin markaɗe, saboda yanzu ya fahimci ke kadai zaki samu fa'ida. Amma in kina da hikima ki ce mai gida kaga kakan yi baki muhimmai masu mutunci, irin wannan bakin bai kamata a ce tumatir da tattasai za a kai a markaɗo a injin nika bane, saboda tana yiwa sai da aka markaɗa wake sannan sai a markaɗa tumatir ɗin sai ya rinka hamami a ce kayi baki masu daraja sun zo gidanka gidan mutunci a kawo musu abinci su ci abincin bai yi ba, mai gida ni sai bakin ciki ya kashe ni. Amma da zaka samu mana gireta duk da dai cewa tana da wahalar amfani, to irin wannan lokatan zan samu yadda zan fitar da kai kunya. Sai ce to Allah ya miki albarka, in zan fita gobe da safe ki tuna mu in ma guda uku kuke zo za ka saboda yanzu ya ji ta inda shi ma abin zai amfane shi, ba inda zai amfane ki kawai yake fuskanta ba. Yawancin mata kukan gagara gano wannan hikimar in kuna da bukata a wajen mai gida. An gane wannan? Sannan sai ta ce masa la taqatuluhu, kada ku kashe shi. Fir'auna shi kadai ne bata ce la taqatuluhu karka kashe shi ba, sai ta ce la taqatuluhu, kada ku kashe shi, saboda ta san mai girman kai ne. Masu girman kai suna so in kana magana da su kai kamar da mutane da yawa kake magana. Ana magana da gwamna a ce ranku ya dade muna bukatan ku kaji ana magana da mutum shi kadai amma ana ku kaza ku kaza ku kaza, to ta san mai girman kai ne mutakabbirin jabbar. Wannan ya nuna akwai bukatan ki study namijinki psychologically, ki gama gano yadda yanayin tunaninsa yake. A wannan lokacin ne zaki gane yadda ya kamata ki magana da shi. Ina fata an gane wannan. Idan kin zo magana da shi kuma sai kin zabo murya da tafi kowace zaki da ɗanɗano da test, ita zaki magana da ita a daidai wannan lokaci. Kalmomin sai kin zabo masu kyau, sannan ki musu kwalliya, ki rataya musu lu'ulu'u kamin ki mika wa mai gida. Matar da ta iya magana takan samu kan mai gida a wannan lokaci. Sai ta ce masa asa an yanfa'ana, ai muna fata wannan yaro ya amfane mu, aw nattakizahu walada ko ma mu rike shi a matsayin da. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Allah ya ce su kuma basu sani ba. Ashe Usama wato George Bush ne tsinto Usama bin Laden ya kawo ciki. Yake cewa idan kina cikin yadda da ni nakan gane, idan kin yi fushi da ni nakan gane. Aisha radiyallahu anha tace wa kaifa zalika ya rasulullah, yaya kake gane in ina cikin yadda da kai, ya kake gane in ina cikin fushi da ke? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan kina cikin yadda da ni, idan zaki rantse sai ki ce wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Muhammadu. Amma idan na baki haushi kin fusata, in zaki magana da ni sai ki ce wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Ibrahim. Aisha radiyallahu anha tace haka ne ya rasulullah, duk lokacin da kaji nazo zan yi rantsuwa nace na rantse da ubangijin Ibrahim, to na dan ja iska ne, sai in ki fadan sunanka sai in faɗi sunan kakanka. Ku ji saboda iya maganar ta, wai ta fusata ta yi fushi, amma annabi bai iya gano ta yi fushi sai dai a cikin rantsuwa ta nan zai iya ganewa. Nan ma da bata kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan wa ta kira? Sunan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kira. Wannan shi yake nuna cewa lallai mata akwai bukata ku zama kun iya magana yayin da kuke magana da mai gida. Shi yasa mata zaka ji suna fushi, sai a ce ai idan miji yana ɗakin wance har 12 na dare zaka ji dariyarsa daga waje,
amma yana ɗakin wance da ya shigo karfe 9 karfe 10 ya kwanta ya yi bacci, to ai ba laifinsa ba ne, laifinta ne. Laifin waye? Laifinta ne. Bari faɗa muku ka'ida, raba kwana shine musulunci yace sai mai gida ya yi adalci. Idan kana da mata biyu, in nan kai kwana ɗaya nan kai kwana ɗaya, ko nan kai kwana biyu nan kai kwana biyu, wannan shi aka ɗora maka. Kun gane wannan? Amma idan ka kwana a ɗakin, me za ka yi a cikin ɗakin nan ba a ɗora maka adalci ba.